na masoya. Kaga na wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Kaka da lafiya Musa Maryama ta zamo matarka, ta tabbatar wa duniya kaf samarin ta babu tamkarka. Na ganta ta ci kwalliya na ta buɗa za a raka ta gidanka, abinci da tufafi kar ka manta duka sai na auyanka. Yau ranar ku ce amarya da ango ku zo ku dan tattaka, ranar da ke jira gashi ta zo wallahi sai san barka. Na yi maka murna domin ka samu diyar albarka, yau kun cire tuta aure riba ne cikin soyayya. Kaga na wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Amarya ta ango yau na zo da shawara zan baki, cikin wuya da daɗi ki zaman lafiya da ke da mijinki. Shi aure ibada ne samkar ki biye wa masu zugaki, na san kina da tsafta sannan kin kware wajen iya girki. Musa na zo gare ka saurara ka na bude baki, Maryama amana ce a gare ka tun da ka ba da sadaki. In ka rike da gaske ma hasadan ku sai ka ba mamaki. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Kaga na wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Ga gaisuwa iyayen ango su ma suna ta murna, Alhaji Garba CA mahaifin ango yana ta murna, mahaifiya ta ango Hajiya Hajara na murna, Hajiya Zaharatu mama Hadiza binta da murna, Baba Ibrahim, Baba Umaru, Baba Sulaiman murna, Baba Saminu ga Baba Rabiu, Baba Kabiru da murna, Baba Hamisu ga Baba Harisu da Hajara na murna, Mama Aisha dan gaji shiniya ta yi murnar soyayya. Kaga na wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Sayayyi na ango maza da mata suna ta murna, Abdullahi mai Kano yaya Alasan ka zo ka taka, Adamu mai si yaya ɗaya hur kai ma ka taka, Hajara da Maryam ga Muhammad ya zo da murna, Anta Hadiza Anti Zulaiha ta zo da murna, sai kanni na ango san ba zan manta da ku ba, Abubakar da murna, Umar zo ka nuna murna, Usman da Aliyu kai ma zo ka nuna murnar soyayya. Kaga na wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Abdul Jabbar da Yusuf ina Bilal kai ma zo ka taka, Ramadan gaye Nusa Musa ab kai ma zo ka taka, Muhsin Sabira Fauziya daure ki taka, Waina Jamila naga Addama da Sadiya na murna, Zara'u da murna Harisa da Rukayya sun zo murna, Umma Kulsum ta zo da murna, na ce ina Mulaika daure ke ma zo ki taka, Umaru mana ta yi murnar auren masoya soyayya. Kaga na wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Abokanai na ango su ma suna ta yaku murna, Sagiro Usman Zakariya yana ta murna, sai Jamilu Yawo Awwal Shaka yana ta murna, ina Siraja Halo ga Muzammil yana ta murna, Dangata da Mubarak Bobo dan Manu yayi murna, Abdulaziz da Abbariyo su ma suna ta murna, Waina Ibrokan yaya Awwal ya zo da murna, Gaddafi sararin Gezawa shi ma ya zo da murnar soyayya. Kaga na wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Iyaye na amarya jinjina a gare ku sun zo murna, mahaifin amarya gaisuwa a gare shi ya zo murna, mai girma Alhaji Sagiri Gambo yan Musa ya yo murna, mahaifiyar amarya Hajiya Hafsatu tana yin murna, Malam Haruna Baba Bello ya zo da murna, Baba Awwalu shi ma ya zo ya yi murna, naga Anti Bawo ita ma ta taho da murna, Mama Zulaihat ta zo ran bikin masoya soyayya. Kaga na wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Yayyan amarya jinjina a gare su sun zo murna, Anti Faiza Anti Ummi Shahida ta zo murna, Yaya Maidala Yaya Bashir yar bebi tana yin murna, Yaya Faizu Yaya O'o Yaya Ali ya taka, Aisha da Ramlatu maman Nana na gano ta taka, maman Jeda ke ma dole ne ki taka.
ta taya ku murnar soyayya. Ka gano wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Sai kannan amarya kuma ku zo ku dan jijuya. Abubakar da Walid kuma ku zo ku dan jijuya. Halifa da Gidado Sultan yana taya ku murna. Ina Amir da Dadi ga Amini ya taho da murna. Mujahid ga Muazzam har Najib shi ma yayi murna. Fatima Amina na ga Furaira tana ta murna. Wai ina sayyida Nana Daji da har Sahana murna. Aiman da Umaira Fati ta yi muku murnar soyayya. Ka gano wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Kawayan amarya kuma ku zo ku dan tattaka. Hauwa Yusuf ajiyar dan sawa tana yin murna. Ina Ikilima da Sumayya suna ta murna. Husaina da Mufida Hajiya da Abida suna yin murna. Sumayya har Furaira Shamsiya ki zo ki taka. Rashida da Ummi kuma ku zo ku taka. Yar mamman ta taho ita ma ta taya ku murna. Ban manta da ke ba an ta ai mana ta yi murnar soyayya. Ka gano wata za a ga zari tare da shi. Musa ya zama ango, Maryama ta zama amarya soyayya. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya tuntube mu akan lambar waya kamar haka: 0700 33 81 85 24. A ci gaba da sauraro lafiya.